da ni ke tsoron wani shakka wani dan daba wallahi kin manta ni tsohon dan fashi ne da roƙon Allah na dawo dai a layin mu na kashe aukai sun fi 75 ba a rayuwata ina ga na taba kare mutum su daya to yau ina ga maki in kika ce in je kai muke sarkin garin nan zan budure ne in bi diddigin gidansa in je kashe dan iska idan kina so da ni da ke za a kai shi makabarta ba a ji abin da shi yanzu dai dan daban nan ne matsalar ki ba mu da zai ci ubansa yana nan ne ko kuma a yanzu zai zo to ai ga ma shi can wannan shi ne din daban shi ne ke san me zai faru dawo daga nan yau za a yi uwar alatsi ne ki tsaya a nan idan ya zo ki same ki zazzage shi kin gane ni kuma ina zan tsaya a baya da yayin ko zan naushe shi karki da ga ya mai magana iya san ranki kai ban maki magana kan ƙara ganin ki da wani dan jigarin saurayi a kofar gidan nan ba